أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. zan ba ku takaitaccen tarihi ainihin inda aka samu rake. Akwai wasu samari da can lokacin muna yara suna da gima, suna ta faɗa. To akwai wani mai fushi a cikinsu, duk abin da ya ɗauko in ya buga sai ya kare. Kenan ya yanki wannan ya buga mai ta kare, ya yanki wannan ya buga ta kare. Kawai sai aka suka je daidai wajen tushe rake, ana ta faɗa ne ana tafiya da suna zuwa sai ya balli raken. Dukan farko da ya kai sai ya kai mai duka a daidai bakin sai raken ya balle kamar haka. To Allah da ikonsa da raken ya balle sai ya fallatsa cikin bakin abokin faɗa. Sai abokin faɗa ya zo charkwai matsayi sai ya ce dakata, da mai ma ka duke ni ne tukunna. Sai ya ce ai da wannan itacen kuma ƙara ma sai ya ce a ba sai ka ƙara min ba ka wannan mu. Sai ya bashi ya yaga ya tabbatar da rake ne wannan charkwai maza kwai. To tun daga na rikicin ta ɗaya ba a ƙara da gima ba a nan kundi takaitaccen tarihi inda aka samu rake, kuma saura wani ya ce ƙarya ne. To amma ya aka suka gane cewa sunan shi rake daga kai duka? Ai shi Bahaushe akwai hikima, da ya ji zaƙin a cikin zaƙin ne a gane shi. In ka lura ya yi gaba ya yi kama da kara, to idan ya ce kara zai zama ya faɗi kamar karar dawa kenan ko na masara. To sai ya dan juya abin saboda dai ya zama da cewa tunda dai ya iri ɗaya ne, to bari ya bayi sunan sumilatu abin da ya gani, sai ya ce rake. Inda aka samu sunan rake. Inda aka samu sunan kenan? Wannan takaitacce kenan. Aboy na layo. Ubangiji buwaye guni mai ba mu ya zuwa rana, daren washi don suka zargi da ƙaryar magautana. Lako nake ka ƙara dubun gauna ga ɗanmu masoyana. Mun buwa shi don sarki ba mu kama boka matsahi ba. Mujojin zuwa talakawa tun da zaki muke nema. Alƙalai muke wuya goma o sakarai macuci ba. Wani rago da rigar sake na faɗa ko irin taro. Alƙali a bashe ba mu wani mu sai ya yi indararo. In ba ku san da indararo ba ku je ku leko saman soro. Alƙali masoyi na ban kama boka mazahi ba na jajere. Mujojin zuwa talakawa tun da zaki muke nema. Alƙalai muke wuya goma o sakarai macuci ba. Alƙali na jajere mu da kai akwai tamburan girma. Saboda kana dama na jarumi min yaba kai ma. Ƙwarai ka riƙe talakawa jarumi kaya albarma. Akwai baituka na nan da ba jarumi ka ji ba wai ba. Mujojin zuwa talakawa tun da zaki muke nema. Alƙalai muke wuya goma o sakarai macuci ba. Ƙarya gaibu ce. Bayan ka kare kullum yali na faɗa muku sai dai tunkiya. Ƙarya gaibu ce. Wanda ya zagi bala sai na faɗa.